Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Sojojin Nijar sun ƙetare iyaka zuwa Najeriya ba tare da izini ba. A ranar Asabar da ta gabata, wasu dakarun sojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Salifo Mono sun tsallaka cikin ƙasar Najeriya ba tare da izini ba, inda suka kutsa cikin yankin Jibiya jihar Katsina yayin da suke gudanar da aikin sintiri. Bayan isar su cikin yankin Najeriya, jami'an tsaro na kasar sun tare su domin tantance dalilin ƙetare iyakar da suka yi. A cewar rahotanni, Kaftin Salifo Mono ya bayyana cewa ƙetare iyakar kuskure ne da ya faru ba da gangan ba. Yana mai neman haƙuri da bayyana cewa ba su da wani mummunan niyya. An gudanar da bincike na gaggawa domin tabbatar da cewa lamarin ba wata barazana ba ce ga tsaron ƙasa. Hukumomin diflomasiyya na kasashen biyu na ƙoƙarin warware batun ta hanyar fahimta da haɗin kai. Wannan lamari ya ƙara nuna buƙatar ƙarfafa tsare-tsaren iyakoki da kyakkyawar fahimta tsakanin dakarun tsaron ƙasashen Najeriya da Nijar. Musamman ganin cewa ƙasashen suna da alaƙar makwabtaka da kuma haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci. Rahotanni na ci gaba da bayyana cewa dakarun Nijar sun janye cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.